Barkanku da zuwa Umar 24 TV. Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yadda za ku yi rubutun wannan shedanun wato Sahara Reporters wanda suka fito suka aibata annabi. To amma kafin ku kalli wannan bidiyon, duk wanda kowa ya je shi Facebook din shi ya je shi ya musu unlike da unfollow Umar 24 in page din nasu. sharri al'umma. Amma ga nan bidiyo na yadda za ku yi rubutun din su. Da farko dai ka shiga Facebook kamar haka. Na shiga Facebook, sai ka shiga searching. Idan ka shiga searching ya kai searching in Sahara Reporters, kamar ni nan gashi na yi searching in shi. To ko ya ka danna kai ka shiga, kana shiga yawwa gashi nan anan yawwa kana shiga ga na wani dan dugo gashi nan na zana guda uku, sai ka danna kai. Za ga a can ƙasa za ga find support or report profile, ga nan shine can a ƙarshe. To gashi nan na ja layi a kai, sai ka danna. Dan ka danna za ga gashi nan a rubuta head speech, gashi nan na farko kenan layin sama, gashi nan yau ka danna kai da ya wuce yawwa. Gashi nan ya nuna report page, sai ka yi report yawwa, sai ka danna, sai ka sa submit. Ga nan wani digo nan bulu a saman na yawwa submit, sai ka yi submitting in shi yawwa, sai ka yi next. Gashi nan na zana next, bari ya gama loading, sai ka danna down, wato ka gama kenan. Wannan shine hanyar da za ka yi reporting ɗinsu. Kamar yacce na yi ɗaya bayan ɗaya haka za ku yi kuma yawwa. Kamar da yadda na yawwa ya ku yi searching kun ga kamar haka. Bari na maimaita muku, ya ku danna Sahara Reporters, ga na wannan ɗan ɗigo ukun nan, ya ku danna gashi nan jala a kai. To ga can ƙasa find support or report profile, ya ku danna nan. Na maimaita muku ne don ku gane. Ga nan head speech, ya ku danna, bari ya wuce, ya ku yi down, bari report page, gashi nan submit, kun yi submitting kenan. Kai down, sai kai down. Da fatan kun gane. Haka dai za ku yi wannan tsinannun. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya tsine musu kuma. Ya Allah ubangiji, Allah ya tsine musu. Gashi nan ina ƙara maimaita, ku dai kuna kalla kawai. Ya Allah ya ubangiji, Allah ka tsine wa Sahara Reporters. Allah ya ubangiji, Allah ka tsine wa Sahara Reporters.